Sunana Abba Gandu Zookeeper. Ina farin ciki da aikina da nake yi da dabbobi shekara 50 ina aiki na gama lafiya ga kura ma kai ma mai hoto na baka. Wato a lokacin da a 1971 da nan duk gonakin iyayenmu ne ba tare da sai aka zo aka wannan gidan zu. Da aka wannan gidan zu shine aka ɗauke mu maimakon tunda an karɓe mana gurare shine aka ɗauke mu muke aiki. Na fara aiki a nan tun 71 har na ritaya a 2006 shine a lokacin da na ritaya. A lokacin sun ɗauke ni aiki ina matsayin na zookeeper har a lokacin da na bari. Ina farin ciki kwarai saboda abin ina da sha'awar abin. Wannan sha'awar ma ciyar da dabbobi abu ne wanda nake yi. Ina jin daɗin aikin da nake da ciyar da dabbobin da su kwarai da gaske. Saboda duk ina tafi suna raina saboda ina bintikar sha'awar abin aikin da su sun zama ne kamar yan uwana ne ma su wanda dabbobi tun ina yaro a cikin su na taso nake aiki da su tun 1971 saboda haka ina har yanzu kuma ina da sha'awar aikin sosai da su kuma ina jin daɗin aiki da su don ina ci gaba kwarai saboda haka ina har yanzu kuma ina da sha'awar aikin sosai da su kuma ina jin daɗin aiki da su don ina ci gaba kwarai na kuma ci gaba ni nan har rayuwata ma nan ina da mata biyu ina da 'ya'ya 8 su kan suna farin ciki tunda ina so sun ga kuma ba cutuwa nake ba. Na ga bambanci wanda ko ba sa ci ko ku a'a sun ci sun wani damuwa to zan je in samu shugaba in gaya masa to wannan gashi ba sa cin abinci ko ku a'a da wani rashin lafiya a jikinsu amma in dai suna ci naga sun zo sun cinye su abin to ina farin ciki sosai na san lafiya suke ba wani matsala in ba su lafiya ni ma ina damuwa don ko bacci ne abin da yake da na farka abin da yake tuna kenan. Kullum tayi daga gida karfe 8 ina gurin aiki na zo na duba su na ba su abinci kenan na aiki na hin tayin koma gidana. A 1974 shine kadai wanda yake wannan birin idan ya kwashin a hannu amma ban da wannan tun da fara aiki da ba taba cizo na ba haka yanzu. Roƙon Allah kawai muna addu'a ga Allah kawai Allah kare mu kuma yana kare mu da wannan aiki da nake tunda a wannan lokacin abubuwan da yake bayan da su yanzu Allah ya hore musu. Na gina gida na yi yara suna ta makaranta kuma ina samun ci gaba sosai akan harkar aikin alhamdulillah.